gani kuma mutane su dauka. Just if you are taking it, you should be careful there. Bring out one. Remove one of the polythenes. Carefully, yes. Just imagine. Can you imagine? Look. Muna tafiya ne muna wurin aiki muna zagaya muka iske ana sai da mai a cikin ledoji wanda kuma ba daidai ba ne. Yanzu dai mun rufe gidan man kuma za mu kama wanda suke yi sannan kuma man shi kuma za a tafi da shi. Yau dai muka kira ku amma muna yi kuma ko masu gidan man kuka tambaya za su gaya muku cewa mun zo mun ga ana yi kuma mun tsaye da su, amma yau mun rufe gidan man kuma za mu mai da shi kamar duk za mu yi musu, za mu hukunta su, za mu ci su tara, amma za mu yi musu fiye da yadda ya kamata saboda sauran mutane su ɗauki darasi. Yadda ka gan mai din na haka, yan DPR ne suka kira mu domin muna aiki hannu da hannu da su. Normally in abu ya faru haka sai su kira mu domin mu gwamnati ta ba mu inci mu kama, an mun kama mu kai su kotu a hukunta su. Yanzu kamar ku gane mai da mu ga kasanan abin da bai dace a yi ba aka yi, ya zama wani mataki da kuka kai yanzu? Yanzu matakin da za mu ɗauka, za mu kwashe kayan, za mu kai ofis, za mu kama mai gidan mai ɗin, za mu kai shi kotu. So akwai shawara ga sauran gidajen mu masu makarancin wani laifi? Abin da muke so mu gaya musu, shawarar da muke so mu ba su shine cewa wai in ba su daina yin wannan ba, mu kuma ba za mu gaji da kama su ba, ba za mu gaji kuma da sa su a ga kotu ba. Irin wannan sai dai ka sake shi kawai, labarin hajji da ya ce